Assalamu alaikum masoya mabiya wannan shiri namu mai farin jini mai kuma albarka, wato Rahila yaro mai abin al'ajabi. Za mu tafi kamar yadda kuka gani, bawa zai tafi ya bada labarin kishi da aljana. Kada mutane daga baya su dinga mana comment suna ce mana basu ga Rahila na 19 ba, na 29 ba, suna tambaye mu, wanda kuma wannan kishi da aljana episode 1 shine kamar Rahila na 29 da kake nema. Zai tafi daga baya zai iya dawowa ya ci gaba da bada labarin Rahila, tunda kamar yadda na gaya muku shirin nan fa gabaki ɗaya yaro mai abin al'ajabi labari ne bawa yake ta karanto min shi a cikin wancan kundi nasa wanda yake dauke da magunguna da sihirai iri-iri da labaruka na karnuka da dama da suka gabata, yake ta bamu labarukan da suke ciki. To yanzu ya ce zai gaya mana yanda zinaru, ashe duk wannan abin da take bata so na haɗu da Rahila take so na, to yanzu zai bada labari. Za mu ji yanda abubuwa suka kaya kafin mu dawo kan Rahila. Mun gode.